Yeah.
yawa sai an biya mu da Hausa ka daure Autan nan banza ka daure hannun ka na gode na kai gida babban wani ja dan da na bu babban zai na bu yayan zai na bu jikan zai na bu zaki amanar kura babban nana sannan amanar jawai barin dan duke murtala na murtala amanar murtala na murtala sanar garo yaki sai da komanda Commander said of one way, Naila Hailallah, Abu Mabudani, Burana Giji, Nanes of Abu Rotekando, Gajanana, Lotumadani, Musa Shagon Ebola, Autan nan banza, Allah kawo abu kwarewa amanar Abdullahi. Abdullahi fage, Nam, yanzu guda yana norar wake. Madaki barka da zuwa uban bahari baban maryam yemana kware da gaske ka sauka ai sai ku ga mana ku sai ku san shi ne je mu ki hawo ku da ku ci ya yi ahura hal ci ya da ci ko ku ga mana ku san shi ne Tawo sanata ta ce ‘yar ka tana ciya nahi mai rukon kwarya. La ilaha illallah Ramadan. Wannan naira 500 daga hannun gwata ku. Yace a bata gangwa a gaskiya. Wannan naira 500 daga hannun alaja a rabu mai gidan dambe.
ya ce a baka 500 kaiwar da sabuwar ciya da biyar ka tsuna kashi ni kai na ya kwani naira 100 ya ce dan na ka ramar da kele ya mun hikima Allah shi ya kai ya baka da hikima ta ga dan banna an tace sakana utan mamma da shirya da hawo na kuma ta dogon mahabban sisko Autan mamman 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 dogon mahabban sisko na nesa da bulo kai kallo la ilaha illallah kai jama'a abin babu dandi bura ne gishiri na nesa da bulo kai kallo dan kallo ga dambon kudin kuna godiya ga tsakamanin mai jijiya mai maganin kwarai na gode na daihira babban waniga godiya jikiri amana abdullahi road safety na abdu faja amana robisa la ilaha illallah allah kawo abu kwayo amana dan sarkin tori jikin sarkin tori ta zakariya wuce zai nawo ga amina Go, go.